mummunar jarabawar da Allah ya yi wa jarumai 6 na masana'antar Kannywood. Sai dai waɗannan jarumai ba ɓoyayyu ba ne domin fuskokinsu sun daɗe da bayyana a masana'antar Kannywood. Sai dai ɗaya bayan ɗaya kowanne akwai irin iftila'in da ya ci karo da shi, wanda kuma hakan sai da ya taɓa rayuwarsu. Jarumi na 3, idan muka koma jihar Kaduna za mu iya cewa jaruma Balaraba Muhammad wacce ta yi shuhura ta haɗu da ta taƙaddarar a lokacin da ta yi bankwana da masana'antar Kannywood. Balaraba Muhammad jaruma ce mai farin jini wadda sanadiyar zuwanta Kano soyayya mai ƙarfi ta haɗa ta da fitaccen jarumin nan Shu'aibu Lawan Kumurci. Wannan soyayya ta yi tasiri domin kuwa ta kai su ga matakin aure, sai dai kash iftila'inta ya faru ne daidai lokacin da burinta ya cika na zama amarya. A hanyarta ta zuwa Kano inda suka tafka babban haɗari, Balaraba Muhammad ta rasa ranta a wannan rana.